Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan masu kallon mu da sauraron mu barkaku da wadaka barkaku da lokaci. A yau muna dauke da mayan fina-finan mu daga kamfanin Sultan. Da farko dai kake mu zo da bayanan namu ku daure ku muna subscribe da alamar kararrawa. A duk lokacin da muka dora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Wa'annan fina-finai ne wanda za su fito wa Lahadi wannan mai zuwa. Wa'annan fina-finai ne wanda za ka samu a cikin group da VIP wanda ake biyan kuɗi. Idan kana bukata ko kina bukata za ka iya ɗaukar lambobinmu sai ka yi mana magana ta whatsapp ko ta telegram ta yadda za ka samu a nan fina-finai da zarar fina-finan sun fito insha Allah. Wa'annan fina-finai ne masu kyau kuma ga wanda sanin kanku ne kuma fina-finan suna da kyau sosai. Ga wanda suke bukatar wa'annan fina-finan kenan za su iya mana magana ta whatsapp ta yadda za su samu fina-finan a ranar da sun ka fito a ranar za ka same su. Ba wai su kaɗai ba, fina-finai da dama wanda muke sakawa a cikin group namu na VIP wanda ana biyan kuɗi kenan. Ga wanda yake bukata kenan za su iya ɗaukar lambobin mu su yi mana magana ta yadda za su samu fina-finan na kamfanin Sultan insha Allah. Wannan fina-finai ne suna da kyau gaskiya ga wanda yake bukatar su kenan. Ga sa kasance da damar ku sun ga tallar su kenan insha Allah. Wannan Lahadi wannan ba bai zuwa insha Allah fina-finan za su fito daga kamfanin Sultan. Muna saka muku link namu na group na WhatsApp da na Telegram tare da lambobin mu gaba ɗaya kenan wanda duk yake bukata kenan. In ta WhatsApp kake son ka shiga, in ta Telegram ko kuma WhatsApp zaka ɗauka lambar mu kai mana magana ta WhatsApp kenan ka iya kai mana magana ta WhatsApp ta yadda za mu saka ka cikin group da VIP wanda za ka samu fina-finai duk wanda muka saka a baya za ka same su a cikin group insha Allah. Kar ku manta ku yi mana subscribe da alama karara a duk lokacin da muka ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Wannan fina-finan mu ne kenan wanda za su fitowa a ranar Lahadi mai zuwa. Kar ku manta insha Allah sai ku biyo mu domin sauraron ƙarin bayani ta yadda za ku samu fina-finan insha Allah. Mun gode, sai mun ji ku masu bukata kenan sai su yi mana magana sai su za ta WhatsApp kenan ta yadda za su samu fina-finan, ta yadda za ku samu fina-finan da zarar mun sake su a cikin group insha Allah. Duk wanda yake bukata kenan sai ya dauki lambar mu ta yadda zai samu fina-finan akan lokaci. Mun gode, sai mun ji ku insha Allah.